Masu kallon mu kun ga daidai aiki yake tafiya a hankali a tsanake, kamar yadda na muku alƙawarin cewa zan ci gaba da zakulo muku ɗaya ku da suke bada gudunmawa a cikin Kannywood, yayin da muku babban na kawo muku babban darekta, kowa ya san shi, ya san fina-finansa da ya yi a baya, wato Malam Aminu Saira. Yanzu haka yana tare da shi a nan, za ku ji yadda tattaunawa zai kasance tare da shi. Malam Aminu Saira, darekto, ga ka a inda ake kokarin haska fim din, wato fim din na kawayen amarya. Me za ka ce a game da wannan fim din? To jama'a salamu alaikum, kuma na ji daɗi sosai kasancewa ta a wurin nan, na yi farin ciki tunda abu ne da muke taimakon kai da kai, kuma muke zumunci a junanmu a masana'antar Kannywood. Na yi farin ciki sosai kuma inda naga jama'a sun fito suna kallon wannan fim din kuma suna appreciating. Dama shi abin da muke so, fim mutane sun zo su nishadantu kuma su faɗaka daga abubuwan da aka koyar da su. To gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi sosai. Kada ku manta danna subscribe, sai ku danna ƙararrawa domin hakan zai ƙara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube. Mun gode.